A yau ni Umar Bahaushe zan yi bayani akan ayoyi da hikimomin da ke tattare da halittan raƙumi. Jama'a masu kallon mu, akwai hikimomi da ayoyi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma halittar raƙumi. Allah ma da kansa ya umarce mu da mu lura da halittan raƙumi, ko zai zama mana aya musamman ga ma'abota hankali. Sai ku biyo mu a sannu a cikin shirinmu don jin cikakken hikimomi da ayoyin da ke tattare da halittar raƙumi. Aya ta 17 a cikin suratul Ghashiya, inda Allah ke cewa, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat? Shin bara ku lura da inda muka halicci raƙumi ba? Jama'a, ku biyo ni a sannu, za ku fahimci ayoyi da hikimomin da ke cikin wannan ayan. In kuka lura, za ku ga raƙumi ta fi rayuwa a cikin sahara, kuma ɗaya daga cikin baiwan da Allah ya mata shine in tana tafiya a cikin sahara, ƙafafunta ba su lumewa a cikin sahara. Na biyu daga cikin baiwan raƙumi shine rashin mantuwa da wuri. Duk abin da kai ma raƙumi baya saurin mantawa, komin daren daɗewa sai ya rama, musamman in ka masa abin mugunta. Na uku daga cikin baiwan da Allah ya ma raƙumi shine rashin afkawa jinsinsa don barbara. Ya san ƙanwansa ko mahaifiyarsa, akasin sauran dabbobi. Na huɗu shine raƙumi na iya fiye da mako guda ba ci ba sha. Kun san sahara akwai ƙarancin ruwa da itatuwa. Wannan ne ya sa in raƙumi ya tashi shan ruwa, an ce a cikin minti 10 kacal zai iya shan kusan galan 30 na ruwa. Allah ya halicce shi da wani irin reservoir a cikinsa da yake tara ruwa na ko da ta ɓaci. Ta ɓangaren abinci kuma, masana ilimin dabbobi sun ce tozon raƙumi kamar rumbun abinci ne. Sun ce in raƙumi ya kwana 2 a sahara ba ta'ami, sai kitsen da ke tozonsa ya narke ya bi jikinsa a matsayin abinci. Jama'a, ko kun san fitsarin raƙumi ba najasa ba ne? Komai daga jikin raƙumi na da amfani, tun daga kashinsa, fitsarinsa, namansa, ƙashinsa, nononsa, fatarsa. Hasali ma malamai sun ce ba haram ba ne a sha ko a shafa fitsarin raƙumi a matsayin magani. Likitoci sun tabbatar da cewa fitsarin raƙumi da nononta na maganin cututtuka da dama. A binciken da jaridar Emirati ta yi a watan Fabrairu 2006, a bincikensu da suka wallafa a kan raƙumi, sun ce nonon raƙumi na warkar da cututtuka kamar ciwon zuciya, ciwon daji da sauransu. Ba da haka, an ce in aka shafa fitsarin raƙumi a gashi, yana sa gashi ya ƙara tsaho, ya yi ƙyalli, ya yi kyau, har ma ya yi laushi. Jama'a, ku diba irin ƙuran da ke cikin hamada. Duk lokacin da ƙuran hamada ya taso, sai wata murfi a idon raƙumi ta fito don ta kare masa wannan ƙuran. To kun ga jama'a, duk wannan na ɗaya daga cikin baiwa da hikimomi da ayoyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma halittar raƙumi. Ba abin da za mu ce da Allah sai alhamdulillah. Da haka na kawo ƙarshen wannan taƙaitaccen bayani akan ayoyi da hikimomi na halittar raƙumi. Sai mu tara a gaba don kawo muku wani sabon maudu'in. Amma kafin nan, don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe.